Masu kallo barkanmu da warhaka. Sunana Bello Ibrahim Bello daga MDC Studios and Craft a cikin shirinmu na Goron Juma'a. A yau dai MDC ta yi tattaki zuwa Bauchi State University Gadau, wato main campus. Sai ku biyo mu ciki dan ganin wani maudu'i muka zo musu da shi. To kana da aure? A ban da aure, amma yana da kyakkyawan niyya. To kana kallon yanzu idan da za a ce an soke lefe a kasar Hausa, wato kayan aure, zuwa wani lokaci zai dauke kafin ka aure? Gaskiya ba na tunanin da aka wata juma'a ba daura min aure ba, insha Allah. Dole za ku ganni na kawo muku katin gayyata sabila da ina da kyakkyawan niyya akan aure. Kana da aure? Bani da aure. To kana kallon yanzu idan da za a ce an soke lefe a kasar Hausa, wato kayan aure, zuwa wani lokaci zai dauke kafin ka aure? Gaskiya ni ba na tunanin zai dau wani lokaci. In ma tunani na zuwa juma'a mai zuwa. To wa za ka aura? Face lady ga ta ma a bayana, bari juya ka gani. To ba da ma mun gode sosai. Kina da aure? A'a Ba ki da shi? To idan da an ce za a soke lefe wato kayan aure, zuwa lokaci tsawon wani lokaci zai dauke ki kafin ki aure? kai ina ga dai dauke nan da shekara 3. Duk da haka kana da aure? In ban da aure. To kana ganin idan an soke lefe a kasar Hausa wato kayan aure, ya tsawon wani lokaci zai dauke ka kafin kai aure? Insha Allah in dai aka sauke wannan issue insha Allah ina expecting muka graduate wannan shekaran da yin aure, saboda an samu saukin rayuwa, saboda yanzu ana tsananin wani condition na tsananin rayuwa. Na insha Allah. To mun gode sosai. To kina da aure? A bani da shi. To idan da za a ce an soke lefe a kasar Hausa wato kayan aure, kina ganin tsawon wani lokaci zai dauke ki kafin ki aure? Gaskiya ba zai dauki wani lokaci mai tsawo ba, saboda yawanci abin da yake razana maza lefen ne, kuma ka san da ke yanzu an zo da bidiyoyi lefe sai a ce sai kaya masu tsada waye yan wasu ma aka kai musu lefe in bai musu ba aka iya fasa auren. So kaga in aka ce an soke lefe aure ba zai yi wahala ba. Kana da aure? A ban da aure. To idan aka ce an soke lefe a kasar Hausa wato kayan aure, tsawon wani lokaci zai dauke ka kafin kai aure? Kai gaskiya ban san tsawon lokacin ba, dan gaskiya in aka ce an soke misali lefe ko na aure, Kaga kenan za ka yi aure ba tare da ka sha wahalar hada kayan aure ba, abin da nake nufi kenan. ai zan iya yi gobe ma. Kana da aure? To idan aka ce maka an soke lefe wato kayan aure a kasar Hausa, tsawon wani lokaci zai dauke ka kafin kai aure? Kai gaskiya a satin nan zan yi hudun duka. Kamar da zuwa Juma'a kenan? Wana ya bara ta jibi ne Juma'a ko? Gaskiya nan da Juma'a zan yi hudu. Hudu. To mun gode sosai. Kina da aure? A bani da shi. To idan aka ce an soke lefe a kasar Hausa wato kayan aure, kina ganin tsawon wani lokaci zai dauke ki kafin ki aure? Kai ai shaf kenan. Ba Shaf-shaf. zai ba gaskiya, saboda abubuwan da yake sa gaskiya ake samun matsalan jinkirin aure shine wannan babban kayan lefe, saboda sai an yi akwatuna, bayan an sai akwatuna kuma a yi maganan kayan da a sa a ciki. Kaga kamar mu mata gaskiya kayan mu akwai tsada, kamar yanzu ko da jakan hannu nan ne kaga da kake gani, in da ka saye ta ba takalmi 7,000 8,000 ne. To kaga irin wannan balle a je fannin zannuwa, takalma, hijabi da su gyala, ka gani To a takaice dai an soke wannan maganar lefen da wuri zaki auren ki. gaskiya za a yi aure da wuri. To mun gode sosai. Yawan. Kana da aure? A'a ban da aure. To idan aka ce an soke lefe a kasar Hausa, kamar tsawon wani lokaci zai dauke ka kafin kai aure? To zan iya yin wata biyu haka. Har wani kai ya ma kai wata biyu? Dalilin da ya zai kai wata biyu so da yanayin sai na dan ƙara ƙiba, so da kaga a haka dai gaskiya sun fi ƙarfi na. Kana da aure? Ban da aure. To idan aka ce maka an soke lefe a kasar Hausa wato kayan aure, zuwa tsawon wani lokaci zai dauke ka kafin kai aure? To, ya danganta, zai iya kasancewa ko wata ɗaya ko wata biyu hakan nan. Kai har naka ya kai wata ɗaya ko biyu? Yes, sakamakon za a dan samu interval wadda zaka je ka sami yarinyar da kake so da dai sauransu hakan nan. To a takaice yanzu baka da budurwa? Yanzu ban da budurwa. Baka da budurwa? Ban da budurwa. Kina da aure? A'a. To idan aka ce miki an soke lefe a kasar Hausa wato kayan aure, kina ganin tsawon wani lokaci zai dauke ki kafin ki aure? Nan da kwana 3. Nan da kwana 3, nan da zuwa Juma'a kenan. To mun gode sosai. Kana da aure?
bani da aure. To idan aka ce maka an soke lefe wato kayan aure a kasar Hausa, zuwa tsawon lokaci zai dauke kafin kai aure? Ba zai fi shekara 2 ba. A shekara 2? Kafin lokacin ai ka tsufa? Ban tsufa ba. Baka tsufa ba? To me yasa ba za ka yi aure da wurin ba duk da an soke lefe? Naga shine kayan wahalan da mutane suke ki. To ban da daki. Sai kama haya. Sai kama haya. Aya sai da kuɗi ake kamawa. Kina da aure? A'a. To idan aka ce an soke lefe a kasar Hausa, iya tsawon wani lokaci zai dauke ki kafin ki aure? Gaskiya ba zan ce ba. Ba cewa? Kana da aure? A'a ban da aure. To idan aka ce an soke lefe a kasar Hausa wato kayan aure, kana ganin tsawon wani lokaci zai dauke kafin kai aure? Gaskiya a yanda halin rayuwa yake ciki yanzu aka soke lefen kayan aure, ai an sauwake mana ne ma ina ga juma'a mai zuwa nan zan iya yin aure ne. Kina da aure? A ban da aure. To idan aka ce an soke lefe a kasar Hausa wato kayan aure, kina ganin tsawon wani lokaci zai dauke kafin ki aure? A gaskiya shi aure lokaci ne gaskiya, mu ba lefe soke lefe ko sa a yi lefe ba shi zai sa mutum ya aure ba gaskiya, kawai dai za a yi auren za a yi. To mun gode sosai. Kana da aure? A ban da shi tukunna. To idan aka ce an soke lefe a kasar Hausa wato kayan aure, kana ganin tsawon lokaci zai dauke kafin kai aure? Kai an yi zuwa bai mai tsoki. Gobe? Ba za bari he Juma'a ko Asabar ba? Kai ina hannu mita. To masu kallo kun da tattaunawar mun ta kaya a cikin Bauchi State University ga dau. Sai ku biyo mu wani sati dan ganin wani maudu'i za mu sake zuwa muku da shi daga MDC Studios and Craft. Ni Ibrahim Bello nake ce da ku sai wani mako, sannan kar ku manta ku mana liking sannan ku mana subscribe a YouTube channel namu.